Allah ya baku da ainihin matanku da aure. Amin.
da alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka kuma ainihin matar da kuma ba ta da miji ita kuma kaman kwado ce kullun turancinta guda ne ne ya turancin nata I miss you I love you shi ke na zancen I miss you I love you Allah ya baki miji ki aura amin kwado ne yace shi ma dedicated ne amma an kaka kwado kullun turancinsa guda daga keep quiet in wasu shiro wasu tana ba ta ta wen ta ba ra keep quiet to Allah ya ba kowa aure kadar nan Allah ya zama da mu dace amin baba sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa mu mutu muna kaunar ku amin Fatiha Amin. To alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi shehu muna godiya kwarai. Insha Allah Allah saka da alheri. Ba mu da wani abin fadi. Allah ya saka da alheri. To ina ji. To ina ji kwamiti na wannan zauriya suka ce an da gida huta amma in Allah ya ga wanda so rafa shi zai yi na jama'a mutane a kara ne. Da sa su alhaji Galiu sa'annan wannan suka fitar daga tawan sarki Suca suka ce wai wanda rage ranga ana so a musu final party nato ne shi yasa kowa ya gida ya zo shirya akwai final party na mutanen ankara ne shin mutane kuma shi ba sa abin da ga maka ba don saboda idan mu bi da magana mutane ka saura ka kai wata guda to ka gaban mu da wani magana zama fani to Allah saka da alheri wai godiya muke wai godiya muke godiya muke godiya Allah tabbatar da alheri. Ina ba da wacin lokaci ba, ina ji doktor na kusa da mu. Sai dan yi godiya kan kani, sai to a tashi a kira sallah, a je a shirya kuma a komo, sai to a ci gaba da final party. Amma na yan Ankara ne, da yan Uso, da yan Ofisu, da yan Kofarjuwa, dukkan su ba, har da kan bus, suka sun zo garin ga. Allah tabbatar da alheri. Doktor, me za ka ce mu na tashi mu sallah? Doktor, a ce wa muna godiya duka baki daya. Amen.
كثيرة طيبة مباركة فيه. الله أكبر. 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 ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين يا رب العالمين. آمين. فاتي عليه صلاة الفاتي اليوم. إلى ذكر الشكر كسبناهم رسول الله. فاتي عليه صلاة الفاتي بو مشاهدة جوهرة الكمال دا حريرة بشولة عبد الله عن القبر رضي الله تعالى عنه وارضاه وعن نبيه. آمين. فاتي عليه كل والله بو مشاهدة آية الكرسي بو مع صلاة الفاتي بو مع حريرة بشولة الإسلام على إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه وارضاه وعن نبيه. آمين. فاتي عليه على النشر مقوم كوني لبسملة. فاتي عليه صلاة الفاتي ترى جوهرة الكمال اليوم حليا بشولة عبد الله اللهم بارك الدنيا رضي الله تعالى عنه وارضاه عن نبي. آمين.
fatiha shida salatul fajr tara jawhar al kamal shida hada ya awliya allah radiyallahu ta'ala anhum waridahum wa anhum ta'ala. Fatiha daya, salatul fatiha gumasha daya, jawharul kamal daya, hadayata kadmanna kara muzaske kabari, radiyallahu ta'ala anhum waridahum wa anhum ta'ala. Fatiha daya, salatul fatiha bin hadayaga wa anhum waridahum wa anhum ta'ala anhum waridahum. رضي الله تعالى عنهما ورضاهما عن نبيهما آمين. فاتحة قوم شهداء آية الكرسي قوم شهداء. آمين يا رب العالمين. آمين آمين آمين. صلوا على النبي الكريم. كلام عند أهل أمين شأنكار هو أنهم لا ينجبوا مسابا da a ce abin shi amma a ji a yi wanka a fito akwai fada fashi da zauna insha Allah mu da hankara wasu ma ba su yadda wasu su ma sun zauna nasu Allah ya kai mu lafiya Allah ya karba insha Allah sarki sisi ko na zauna shi da shi da yadda aka saba don Allah shi da shi da hello Ali yanzu na aiki.